A ranar Alhamis ɗin ne 18 ga watan ɗaya na shekarar 2024, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kammala aikin wutar lantarkin da yake yi a jihar Kano. Tun bayan ɗarewar gwamnan kan karagar mulki ne ya lashe takobin ganin sai ya samarwa da jihar Kano wutar lantarki ta ƙashin kanta. Wato a yanzu dai za mu iya cewa hakan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya cimma ruwa. Bayan kammala aikin wutar lantarkin Tiga Hydro mallakar jihar Kano. A yanzu haka dai wutar lantarkin ta fara aiki a Amana City da kuma Kwankwasiya City da gidan ruwa. A inda aka hango fitilun tsakiyar titi na wa'innan yankuna da wutar lantarki da tsakiyar rana. Wutar lantarkin ta isa har zuwa titin Zaria Road da ke jihar Kano a wani mataki na gwaji. A inda ake sa ran nan ba da jimawa ba wutar za ta isa zuwa kamfanonin da suke jihar Kano da kuma cikin tsakiyar birnin Kano da kuma gefunanta. Tun bayan rantsar da wannan gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin ci gaba da wannan aiki babu dare babu rana. To a yanzu dai ma iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To jama'a a ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu mai albarka ta Hasken Afirka domin kawo muku sai har labarai na gida Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Idan wannan shine karonku na farko na zuwa wannan tashar tamu mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribe kuma danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.